Masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na idon mikiya wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na farin wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin idon mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafa labarai a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban kan yi sharhi da bita akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin gida Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin idon mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallo ko sauraron mu akan muhimman labarun da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. A taskar tamu ta yau za mu tattauna ne akan bayanin da shugaba Muhammadu Buhari ya yi ga wata kafa ta watsa labarai cewa lallai shi babu 'yan kabal da ke gudanar gwamnatinsa, sannan kuma mu'amala da dangantaka tsakanin shi da mataimakinsa Farfesa Yemi Osibajo tana daren dam kamar auren zobe. Za mu kuma duba wato kasawa da Najeriya ta yi wurin nasara a yaƙi da cin hanci da rashawa a idon Transparency International, hukumar nan ko kuma ƙungiya ta ƙasa da ƙasa mai sa ido akan yaƙi da cin hanci da rashawa a duniya, inda Najeriya ta zo ta 146, wato ta ci baya ma daga 144 da ta kasance a shekara ta 2018. Matsalar tsaro a Najeriya tana ƙara taɓarɓarewa duk da irin nasarori da kuma ƙarin matakan tsaro da hukumomin tsaro na ƙasar suke cewa suna ɗauka, inda a Kaduna aka kai hare-hare na sata mutane a tashar jirgin ƙasa, inda aka yi irin wannan hari ranar Asabar da kuma ranar Lahadi, duka kuma da dare. Yayin da a jihar Borno kuma ake ci gaba da amfani da yara wurin kai bama-bamai a waɗansu masallatai. Za mu leƙa wata babbar kotu a Abuja kuma inda Yusuf Haliru yake wa jagoranci, inda yankewa Maryam Sanda hukuncin rataya bayan da ya tabbatar da zargin da aka yi mata na kisan mijinta Bilyaminu Bello ya tabbata bisa ga shaiduka na doka kamar da ya gabatar. Sannan kuma mu leƙa fafutukar da tsohon gwamnan jihar Imo yake yi na neman kotun koli ta Najeriya ta sake duba hukuncin da ta yanke a kansa, wanda ya kai shi ga rasa kujerarsa ta gwamna. Tare da ni Umar Faruk Musa wurin tattauna waɗannan batutuwa guda hudu akwai Shu'aibu Mungadi, dan jarida kuma ya sharhi kan al'amura a Najeriya, sai kuma Nasir Zaharuddin, tsohon shugaban kungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, da kuma Muhammad Ai Usman, tsohon wakilin kamfanin dillancin labarai na Alwahada da ke birnin Qatar. Mungadi, shugaba Buhari wannan kusan shine karo na za a ci har 10 inda yake fitowa yana musanta cewa babu 'yan kabal a gwamnatinsa, kuma mu'amala tsakanin shi da mataimakinsa tana daram, amma har yanzu 'yan ƙasa da wasu 'yan jaridu suna ci gaba da yi masa wannan tambayar, suna nuna kamar akwai waɗannan 'yan kabal ɗin da waɗanda ake zargin su ne masu hana ruwa gudu a gwamnati ko ke sarrafa gwamnatin a yadda suke so, inda ya bayyana cewa shi ya zaga ya yi kamfe, shi aka zaɓa, shi aka rantsar, shi ne kuma akan kujera a yanzu, don haka bai ga dalili ko hujja da za a rika nuna cewa wasu ne ke mulkin kasa ba shi ba. Me yasa 'yan Najeriya da waɗansu manema labaru har yanzu suke ganin cewa akwai waɗannan rukunin mutanen da shi shugaba Buhari ke kokarin nuna cewa babu su? Ya za a yi a ce wani ɗan Najeriya za a iya mishi bayanin cewa babu 'yan kabal a fada shugaban ƙasa, bayan kuwa a can baya masu magana da yawon shugaban kasa sun faɗa cewa babu gwamnatin da za a yi ko aka taɓa yi a Najeriya wadda babu 'yan kabal, har suka ba da misali da gwamnatin da ta shuɗe ta Jonathan, suka kawo su Edwin Clark da sauransu, suka ce su ne 'yan kabal ɗin. Kuma har yanzu dai sun sake faɗi can baya cewa ai 'yan kabal ɗin da ake magana ba su da ƙarhin da ake cewa suna da shi, kaga kenan akwai su. Sa'annan yanzu shugaban ƙasa ya zo ya ce babu ma 'yan kabal, bayan 'yan Najeriya suna ganin abubuwan da ke gudana waɗanda an tabbatar ba Buharin da an ka zaɓa ba ne ke gudanar da su. Saboda in baka misali mana, a can baya lokacin da Buhari ya ci zaɓe kamin a rantsar da shi, ya taɓa faɗa ma 'yan Najeriya cewa bai taɓa ganin abin mamaki irin da abin takaici irin wanda Jonathan ya yi ba. Ya ce Jonathan shi ne gwamnan babban bankinsa
aka ba shi guntuwar takarda ya saki kuɗi har naira miliyan 40,000. Ya ce bai taɓa ganin irin wannan ba a duniya. Sai gashi lokacin da aka rantsar da shugaban ƙasa, wani ɗan kabal cikin waɗanda ake kira 'yan kabal ɗin yana da mu'amala ta kud da kud da shi wannan gwamnan babban banki. Ana tunanin Buhari zai cire shi, sai Buhari ya tabbatar da shi har an ka sake masa wani wa'adi. Idan da Buhari ne da tashi dabara da nashi tunani, tun da ya soki lamirin wannan babban gwamna ba zai bar shi ba. Aka dawo aka yi wasu naɗe-naɗe. Amma ba ka gani watakila hujjoji ne suka gabata gare sa sanda ya zama aka rantsa da shugaban kasar ya fara aiki, ya ga cewa watakila sa wannan gwamna na babban banki aka yi shi bisa ga umarnin shugaban kasa da ba zai iya ki ba. To in ko hujjoji ne suka gabata, ai ko 'yan Najeriya na da hakkin a gaya musu hujjojin, domin ai ba matsan bakin shi aka yi ya faɗi cewa ga abin da aka yi ba daidai ba. Saboda haka yanzu in ya zo ya gano an yi wani abu daidai sai ya ci faɗa cewa to zan bar shi, ashe abin da nika tunani ba shi bane. Wasu naɗe-naɗe da aka yi da wasu ƙare-ƙaren wa'adi da aka yi ma wasu ma'aikata, musamman ma'aikatan tsaro, an san cewa inda Buhari ne karan kansa da bai kyale su ba. Duk da wannan shugaban EFCC wanda aka bari kan mulkinsa ba tare da majalisa ta yarda da shi ba, an san cewa ba aikin Buhari ba ne. Lawal Daura ɗin nan da aka cire, wanda yanzu ake ta zarge-zargen cewa yana nan yana aiki ko yana tsoma baki ga sha'anin tsaro, wanda an san cewa ba Buhari ne ke sa shi yana tsoma bakin ba. Tabbas akwai wasu 'yan kabal ciki. Wannan shugaban DSS wanda aka kafa ma ƙahon zuƙa, duk da ƙoƙarin da yake yi na tabbatar da cewa ya yi aikinsa daidai, kuma an gani a Najeriya cewa yana iya ƙoƙarinsa, an san cewa ba Buhari ba ne ya kafa masa ƙahon zuƙan nan. Da yawa abubuwa ga sunan misalai babu iyaka. Saboda haka a ce man 'yan Najeriya babu kabal, gara ma wancan magana da aka yi cewa 'yan kabal ɗin kila ƙarfin da ake tunanin suna da shi kamar an yi ƙari ba su da shi, to ya ɗan fi sauƙi bisa ga a ce babu su kwata-kwata. Malam Nasiru, me yasa 'yan Najeriya da dama har yanzu su suke ganin cewa duk da musanta da shugaba Buhari ke cewa babu 'yan kabal a gwamnatinsa, akwai su, sannan kuma har ma ana cewa yana nuna cewar mu'amala da shi da Osinbajo tana nan ta da babu wata takaddama tsakanin su, duk da abubuwan wani barbashi da aka gani kwanan nan ne da ke nuna cewar kamar ana zaman doya da manja. Akalla ko ana ganin ba da shugaba Buhari ba ne, watakila da waɗannan 'yan kabal ne Osinbajo yake da matsala ko? Wato Osinbajo ya taka tsini ko ya hau tsini. Ya aka yi hau tsini sanda shugaba Buhari ya tafi asibiti, sannan tarihin wannan abin ya faru. Osinbajo ya yi wasu abubuwa na kuzari da mutane 'yan Najeriya suka ga cewa ashe za a iya tafiyar da gwamnatin nan. To wannan shine laifinsa na ɗaya. Akwai wasu abubuwa kuma guda uku da zan gaya maka sashe-sashe. Na ɗaya dai shine rigimarsu da 'yan kabal bai wuce abin da Sha'abu Mungadi ya faɗa na cire su Lawan Daura su ba Bashir ba. To kaga wannan a zaune yake a gurbinsa ɗaya. Na biyu kuma shine wannan laifuffuka da ake zargin ya aikata da yake rike da wasu ma'aikatu, kamar wajen FIRs, wajen tara harajin nan da aka ce ya karbi dala naira biliyan 90, sai kuma nema da wasu gurare daga baya shugaban kasa ya kwace su daga gurinsa. Watakil wannan na cikin abubuwan da yake ya hada shi Osinbajo da shugaban kasa. Abu na uku shine dangantakar shi kansa Osinbajo da Tinubu. Kowa ya san cewa yanzu ba a irin wannan koren ganyen. So da yawa da in ya je Lagos ba inda yake zamewa sai Bodila gidan Tinubu, amma an daɗe a ga cewa gashi an ga Tinubu da shi mataimakin shugaban kasa tun da aka fara irin wannan hayagagar. Saboda haka waɗannan su ne abubuwan da mutane wataƙila suke dubawa, suke ganin gaskiya akwai tsamin dangantaka tsakanin shugaban kasa da mataimakinsa. To kuma wannan shi ya ƙara ba da wasu hasashe da ake ta fitowa daga fadar gwamnati cewa za a dawo da Lawal Daura ya ci gaba da aikinsa, ko ma a ƙara masa girma, ko ma a nemi dai wani hanya da zai zama yana faɗa a ji gadiga a cikin gwamnati. Domin wasu na ganin cewa idan har haka ya tabbata,
to ya za a ya shi Osinbajo zai ji tun da shi ne mukaddashin shugaban kasa a wannan lokacin kuma shi ya bincikensa ya kori da shi Lawan Daura da Babashir, amma kuma a ce a dawo da wanda daga cikinsu, ai wannan kamar zai iya ƙara fitar da cewar ana so a wulakanta ko a kaskantar da Osinbajo kenan, sabanin karfin da ya yi amfani shi na doka da hujjojin da ya bi da kuma amincewa da lokacin aka ba da sanarwa cewa duk abun da ya yi tare da sanin shugaba Muhammadu Buhari, amma kamar wasu na ganin bai ta da kuli ne ake so a yi akan wannan magana. To ai waɗannan abubuwan uku da na gaya maka su kansu za su iya kai mu wannan gurin a kuma ansa wannan tambaya taka da kai yanzu, saboda ya riga ya shiga wato wasu abubuwa da su suke ganin yana neman ya taka musu birki. Lawan Daura nasu ne, ya taba shi, ya fisge shi, wanda mutane da yawa a lokacin suna cewa idan da Buhari na nan to shakka babu da Lawan Daura har yanzu yana kan aikinsa. Man Nasiru ya mance ba Faruku, bancin maganar Babacir da maganar Lawan Daura, ai akwai wani ƙari guda da yammance. Ka san Buhari baya Najeriya ya kai sunan Onangen, wancan shugaban kotun koli wanda yan kabal suka cire da har yanzu. To waɗanda abubuwa su ne suka taru, dukkan su an ɗau fansa, yan kabal sun ɗau fansa akan Osinbajo, wanda ba su iya ɗaukan fansa ba shine wannan na Lawan Daura. Sun kasa cire shi wannan Yusuf Bichi da aka kafa saboda 'yan Najeriya suna ganin cewa babu hujjan da za a cire shi, kuma ba a taɓa yin shugaba dai a shekarun nan dai wanda wato ya goge kuma ya tsaya akan aikinsa kuma aka ji daɗi ma'aikatar da yake irin shi Yusuf Bicin ba. Saboda haka an ɗau fasa akan Babacir, an cire shi daga sakataren gwamnati, amma an ƙi kai shi kotu. Har yanzu wannan kuɗaɗen da ake zargin ya ci, to in ma gaskiya na ya ci bulus. Onangen kaga an taro an cire shi, saboda haka wanda ya gagara shine mai da Lawan Daura akan mulki. Ko shi kansa Babacir din wanda aka kawo yanzu yana yin sakataren gwamnati, ai ana zargin cewa dan uwansa ne na jini, kuma shi ne aka ce ya bada ma sunansa ya zo. Saboda haka mun gadi shi kansa a Babacir an ansa wannan. To amma kuma shi Babacir din nan ya ruwa ya tsaki a sha'anin kamfe na dawo shi Buhari a kamfe na 2019. Shin wanda aka kyamata, wanda ya yi wa ƙasa laifi har ya kai ga aka kore shi, kana ganin abun kwarai ne, kima ce ta shugaba Buhari a ce an dawo mutumin da yana fafutukar yin hada-hadar shiga gwamnati tare da shugaba Buhari? To ni dai a Buharin da na sani bai kamata a ce akwai wata alaka ko ta bayyane ko a surrance da wani mutum irin wannan da aka ce ya taba wasu abubuwa kusan kwatankwacin abin da suke zargin fa da su kenan. Wannan kudade fa na mutane ne da suke fama da matsala a arewa maso gabas, inda shi Babacir din nan ya fito, ake zargi ko kuma aka tabbatar ma ya kwashe su, ya yi amfani da su. To mutum kamar shugaba Buhari zan yi mamaki a ce ya ci gaba da harka da wannan mutumin. Mamaya Usman, akwai wani abu da kaga yana faruwa a cikin gwamnatin ne da yasa wasu 'yan ƙasa har yanzu ba su yarda cewa babu sa hannu waɗannan 'yan kabal a cikin gudanar mulki na shugaba Muhammadu Buhari ba? Umar, idan muka duba batun 'yan kabal tun daga zuwan gwamnatin nan a 2015, za ka ga akwai abubuwa da yawa da suka faru wanda kusan ya sa aka wayi gari ake ganin gwamnatin dama tun zuwanta bata zo da ajanda ba. Misali, yan Najeriya lokacin da abubuwa suka kai da taɓarɓarewa, ƙasar ta tafi rushewa saboda zargin cin hanci da rashawa, an ɗauka idan suka shigo za su zo da wani tartibin shiri wanda za a daƙile cin hanci da rashawan nan. To amma kash, sai gashi a yanzu maganar da muke 2020 din nan akwai mutanen da yawa idan ka ɗauka ba za ka taɓa ɗauka cewa a siyasance a Najeriya za su motsa ba. Misali, in ka ɗauki gwamnan Bauchi Bala Kaura, idan ka ɗauki Godswill a Fabio, misali in ka ɗauki irin wa'annan, sannan kuma ka zo ka ɗauki kes irin na Babacir Lawal ɗin, ina fatan ka gane, sannan ka ɗauki shi cire Lawal Daura ɗin da ƙoƙarin dawo da shi Lawal Daura ɗin misali a ɓangaren tsaro, sannan kuma ka ɗauki batun wa'annan service chiefs wato
hafsoshin shugabannin hafsoshin soja da suke jagorancin ƙasar nan na ƙasa da ruwa da sama da sauransu. To duk idan ka ɗauki waɗannan abubuwa ka zuba su a faifai kuma ka ɗauki Buhari a matsayin ɗan adam, a matsayin wanda ɗan Najeriya suke da matuƙar ƙarfin gwiwa a kan shi, gani ga yadda ya kamanta lokacin mulkin sojansa na wata 20 da abin da aka sa rai zai yi a duk lokacin da ya zo shugabancin ƙasar nan har kuma ya zo shugabancin ƙasar nan a 2015. To a gaskiya fi sabilillah an ka ɗauki waɗannan abubuwan ka ɗora su a sikeli shine yasa 'yan Najeriya suka zama ba su da wani fata kuma babu wata hanya yanzu ko mafita da ake ganin za a cimma ta nan kusa a bangaren cin hanci da rashawa da taɓarɓarewar al'amura. Wasu na cewar shawara da Buhari yake ɗauka na waɗannan mutane na kai shi ga yin waɗansu abubuwa da suka saba fahimtarsa ko saninsa da 'yan Najeriya suka yi akan mai jajircewa akan bin ka'idoji. Alal misali, korar ambasada Muhammad Dauda, tsohon shugaban hukumar NIA ta ƙasa, wanda ake ganin cewa don ya iya badakala ne ya amince ya ci hanci da rashawa, shi yasa aka kore shi har ma aka nemi ransa ya gudu ya bar ƙasa. Wasu na cewa inda Buhari ne ba wasu ke kulle-kulle ta bayan fage ba, da irin su lambar yabo ya kamata ya ba irin waɗanda suka jajirce nan, ba a ce a kore su aiki ba. Wannan kana ganin zai iya zama wata hujja a yanzu da za ta iya zama wani mizani da za a auna cewa har yanzu mutanen nan da shugaba Buhari ke ganin kama ba a ganin suna sarrafa gwamnati a zahiri suna sarrafa ta? To Umaru, amfanin waziri shine ba da shawara. Idan aka ce ga sarki ga waziri, aka ce yau sarki duk abin da za a ba da shawara a ce ba za a ga ya fito an ga tasirinsa a ƙasa ba, to kusan sai a ce waziri shi yake juya al'amura akalar gwamnati kowace iri. Amma an ce akwai kabal, kuma kabal ɗin nan ba wani ba, al'ada ce ta mulki. Kowace ƙasa da ka sani a duniya akwai kabal ɗinta. Mun ga lokacin da America George W. Bush karamin ya zo, duk makusantan ubansa su suke juya gwamnati, saboda shi bai kai gogewar da zai ja America ba, amma yana da gata a siyasa kuma yana da rekordin da zai iya jagorancin kasar misali. To amma a wannan bangaren idan ka duba abin da ake magana, kana magana cewa wasu shawarci shugaban Muhammadu Buhari, ba zancen shawara bane a wannan bangaren. Umar, idan ka duba abin da gaskiya abin da take faruwa, su suke daurewa, su suke suncewa a zahiri. Abin da zai nuna maka haka shine hatta uwar gidan shugaban kasar nan, wato kusan hannun riga suke da abin da ake zato. Ta fito ta bayyana cewa tabbas akwai mutanen da suka hana gwamnatin mijinta, suka hana wato ruwa gudu a gwamnatin mijinta. Shi kuma ya fito ya karyata cewa babu wani zancen 'yan kabal. Sannan kuma a zahiri gashi ana ɗora wasu mutane, ana sunce wasu mutane. Ga mutanen da aka zarge su da cin hanci da rashawa ƙararrawan da sun fito an yi su suka yi kamfen ɗin gwamnatin Jonathan. Misali ka ɗauki Godswill Akpabio, yau minista ne. Ba na ce ba shari'a sabanin hankali, ba ni ba alkali bane, ba kuma abin da ba zan yanke masa hukunci ba, amma a zahiri a al'ada irin ta siyasa duk mutane irin waɗannan da wanjunsu idan aka zo ko da a ce zargi ake za a iya ajiye su a ce saboda kunya, kaga ko mutuwa tana kunyan idan uwa, a ce to a ajiye su a gefe, a ɗauko mutanen da ake ganin tsarkakakku ne, waliyai ne a harkar siyasa da za su kai ƙasar gaci. To wataƙila ana ganin su 'yan kabal da hana kuka da su domin ana ganin cewa alƙiblar su ta bambanta da shugaba Buhari. Maimakon su kyamace masu laifi, su ɗaukaka masu kwamanta gaskiya da adalci, sai ake ganin akasin haka ko? To ai abin da ake kusan wanda za a ce wata jita-jita da take fitowa daga fara gwamnatin su zuwa yanzu, kusan gani ake Buharin da aka sani ba shi bane. Dalilin ku shine da yawa wasu abubuwa ana zargin Umar cewa ana ɓoye masa, bai ma san abubuwan da suke faruwa ba. Misali za ka iya yarda da haka, duk lokacin da aka yi wasu mace-mace ko wasu abubuwa suka faru a ƙasar nan, misali kamar kwanan nan ai akwai shugaban kiristoci na karamar hukumar bincika, kaga ya fito ya yi ta'aziyya. Akwai wancan mutum na Lagos da aka kashe shi. Abubuwan da suke faruwa a arewa misali da yawa wanda ya kamata a ce an fito an yi ta'aziyyar ko kuma an jajanta, sai ga janar Buhari ba zai fito ya wannan ba. Dalili ko shine abin da mutane suke zargi na cewa ba a sanar da shi wato halin da ƙasa take ci kamar yadda ya kamata, to ana ganin hakan ce take faruwa a haka, wanda kuma hakan yana so ma 'yan ƙasa rai. Da yake ana magana matsaloli na cin hanci da rashawa, bari mu leƙa wato rahoton da Transparency International ta buga inda take cewar Najeriya ce ta zo ta 148 a duniya wurin cin hanci da rashawa. A ƙasashen Afirka ta yamma ma ita ce ta biyu wurin cin hanci da rashawa. Wannan ya zo saɓanin jinjina da ake ta shugaba Buhari na cewar an ba shi ma shugabancin kwamitin yaƙi cin hanci da rashawa
na wato tarayyar afirka baki daya, kuma ana ganin kamar jajircewarsa a gwamnatance a tsare-tsaren da aka fito da su na wato kafa hukumomi ko karfafa hukumomi da za su yaƙi canjin rashawa, kamar ya kamata a ce abun a ga tasirin shi a zahiri. Amma har da haka transparency ta fito ta ba da wannan kiyasin, har ma gwamnati ta fito tana cire da Allah wajen cewa ba a mata adalci ba, saboda magana ma kamar soki burutsu ne ita wannan hukuma ta Transparency International ce take. Me za ka ce akan wannan takaddama da ke tsakanin ita wannan hukuma mai bincike da kuma gwamnati? To na ji hukumar EFCC da kuma shi shugaban hukumar nan da shugaban kasa ya kafa masu kwalkwalo badakala da dukiyoyin gwamnati da kuma dawo da su, wato Professor Sage, su ne ke gaba-gaba wajen karyata wannan rahoton na Transparency International. To amma abinda muka sani game da wannan hukuma shine takan yi amfani ne da alƙalumman da ke ƙasa waɗanda jama'a sun san da su, ba waɗanda ke ɓoye ba. Tana duban yadda ake gudanar da yakin cin hanci da rashawa, tana duban yadda aka kafa su kansu, yadda hukumomin ke tafiya. Bari mu hara da EFCC. To kuma ga dokar ƙasa ma ta ba da cewa kada riƙon ƙwarya ya wuce wata 6, amma ga riƙon ƙwarya ya wuce shekara 4. To duk ire-iren waɗannan abubuwa hukumar nan ta Transparency International suna kallo. Kada mu manta, Prime Minister na Ingila ya fito fili yana gaya ma sarauniyar Ingila cewa Najeriya tana da dauɗa, tana kan gaba-gaba wajen harkokin cin hanci da rashawa. Ire-iren waɗannan abubuwa da kuma abubuwan da ke gudana, Faruku, hawan shugaba Buhari bai daɗe ba aka zargi shugaban ma'aikatan fadar gwamnati wato Abba Kyari da karɓan wasu makudan kuɗi ga hukumar nan ta MTN. Shugaba Buhari bincike ma ba a bincike wannan abin ba, kau da kai ga wannan abin yana sa irin waɗannan hukumomi na kasashen waje su kalla su ce abin nan aka zo. An yi bincike ba a bayyana jama'a ba ne. To in za a bincike kan ga mata jama'a su sani, kuma an ga abin da ke faruwa, abin da ya faru a shi wannan babacir da muka gama magana, har yanzu ba a kai shi kotu ba a gudanar da wani abu a kansa ba, kuma sai aka gama yana cin tuwo fa da gwamnati ana tafiya ko ina da shi. To ire-iren waɗannan da matsar da abin da ya faru a hukumar nan ta NIA, inda ambasada Dauda ya gama kudan kuɗi har dala miliyan 40 da wani abu, ya buga ƙararruwa cewa ga kuɗin nan fa za a kwashe su a sace, amma kuma sai koma shi ake kora, shi ake farauta akan wannan abin da ya, kuma duk a ƙarƙashin wannan gwamnatin. Kuma sai aka gane cewa ashe wayon a ci ne, waɗanda yake zargin za su sace kuɗin sai aka kore shi, kuma aka kafa ɗaya daga cikinsu. To ire-iren waɗannan abubuwan da abin da ke faruwa a gidan custom yau, wannan rufe boda da aka yi ba irin ɓanna wanda custom ba ta yi. A Katsina mun ji labarin gidajen mutane suke bi su ɓalla gidaje da daddare su kwaso shinkafa, kuma abin da aka ce ma idan sun kwashi shinkafar ma madadin a maida ma hukuma sai a haɗa kai da waɗanda suka kawo kwarmato a sai da shinkafar. Amma mun gadi magana NI alal misali, su hukuma tana ta bayyana cewa akwai wasu abubuwa da ba daidai ba wai abin da ake zargi haka a zahiri hakan ba ne, matakai ne na doka da aka saba, shi ya sanya aka ɗauki wannan mataki akan shi, ba wai domin a ji a yi sama da faɗi da wani kuɗaɗen ba ne. Sai awa mutane bayani, 'yan ƙasa su ji in an zarge ka aka ce za ka sace kuɗi, idan ba sata bace za ka yi sai ka fito fili ka yi bayanin yadda lamarin shi ke. Sha'anin Okefa wanda aka kama makudan kuɗi a Ikoyi a Lagos, shugaban NIA na da, shi kuma ya aka yi da shi, ai buɗe masa kofa aka yi ya gudu ya bar Najeriya, har yanzu ba a ji wani abu da aka yi masa ba. Abin da ke faruwa a soja fa gashi nan ana kallo, kuɗaɗen da ake fitarwa na fitar hankali ana ba ma'aikatan tsaro na Najeriya, kuma ana walankeluwa, ana ta zargin yadda cewa waɗannan kuɗaɗen ana sama da faɗi da su. Har yau ba a ji fada shugaban ƙasa ta sa a yi bincike ko da na kissa bane, domin a gaya ma 'yan ƙasa cewa ga abin da ke faruwa. To duk ire-iren waɗannan abubuwan da ake ta gani, sace-sace da cin hanci da rashawa a ma'aikatan gwamnati, su ne yasa Transparency International ke tattara irin wannan da hira da ake yi a gidajen jaridu da masana akan harkokin tsaro da harkokin cin hanci da rashawa, da maganar da ni da kai ke yi da sauran 'yan jarida cewa ana fa cin hanci da rashawa a zamanin Buhari, kuma ma ƙazantar cin hanci da rashawa a cikin ma'aikatan gwamnati yau ta fi wadda aka saba da ita can baya. Kaga dole a ce Najeriya ta tafi ta yi ƙaurin suna yanzu akan cin hanci da rashawa, ta zarce tsara kenan. Nasiru Zahraddin, wato
ministan shari'a ya bayyana mu a tafiyar da na yi irin matakan da gwamnatin buhari ta ɗauka na tabbatar da ba a ba da kafa na wannan magana cin hanci da rashawa, kuma ana hukunta waɗanda duk ake zargi cewa suna irin wannan badakalar. Ya faɗa mu maganar asusu bai ɗaya da aka kafa, maganar wato ma'aikatan boge 60,000 da aka gano ba ƙananan kuɗi ba ne, maganar whistleblower wato kwarmato cewa duk wanda kaga ya mallaki abu na saba hankali ko kaga an yi badakala duka hito ka ba da kwarmato, har ma wani kaso ake bada da irin waɗannan matakan wanda a gwamnatocin ba a ta ganin tsare-tsare na yaƙi da wannan matsalar da gwamnati ta kafa domin hana cin hanci da rashawa ba. Amma duk da haka wasu har yanzu suna ganin kamar akwai sauran rana a kafa. Me yasa ake samun wannan takaddama? To sai ka duba sauran kasashen Afirka, kamar bari zan ɗau ƙasa guda 3 wanda a cikin wannan rahoton da Najeriya take ciki su ma suna ciki. Akwai Rwanda, akwai Cape Verde, akwai Lesotho. Amma duk wannan ƙasashen ƙananan ƙasashe ne, ko da ƙanana ne ai ana iya kimanta abin da yake faruwa. Za ka ga cewa abubuwan da ake a waɗannan ƙasashen har da ta 13 ma a cikin waɗannan ƙasashen a duniya, mu muna ta 146, duk da cewa muna da shugaba mai tsantseni. Saboda haka kamar yadda Mungadi yake faɗa, ba abin da shi shugaban yake yi ba ne ake dubawa a ce ƙasa ta kai ta kaza, a'a abin da ake dubawa ne a ƙasar gaba ɗaya mai yake gudana. Wannan ƙasa ce fa da ministoci da yawa da aka kai sunayensu suka kuma wuce a majalisa suka zama minista yau. Akwai zargi iri-iri na cin hanci da rashawa a wurinsu a gindin waɗannan mutane, aka bar su suka wuce. Ga kes ɗin nan na Abba Kyari, ba a taɓa cewa Buhari bai taɓa cewa uffan ba wanda ya taɓa cewa uffan. Akwai maganar nan ta kuɗaɗen da ake ta tura wa sojoji, ba a ji komai a kai ba. Kwanan baya ana cewa shi kansa babban hafsan sojoji ana zargin ya sai wasu gidaje a Dubai. Kana aiki amma ya musanta cewa ko da ya musanta yan uwansa ne ko yan uwansa ne da matarsa da waye duk bai kamata su shigo cikin wannan tsarin ba. Matsawar yana rike da wannan mukamin ko mukami na aikin gwamnati ma bai kamata ya je sai gida irin wannan a wata ƙasa ta duniya. Ya ce ma ba gidaje bane, kamar kwantiragi ne ko menene ai harkar gida ce, bai kamata ya shiga cikin komai da zai bai da taro sisi ba a irin wannan tsari da ake ciki. Saboda haka akwai abubuwa da yawa da waɗannan mutane suke dubawa kamun su zartar da cewa ƙasa ta kai inda ta kai. Muhammad, kana ganin akwai wani abu da gwamnati ya kamata ta yi domin irin wannan rahoto ya daina tasiri? Domin Profesa Jibril Ibrahim, wani shi ma dan gwagwarmar yaƙi cin hanci da yana cewa maimakon gwamnati ta riƙa gardama akan waɗannan abubuwan, ta dukufa ta amfani da rahoton domin ta bi kadi waɗansu abubuwa da ke faru a cikin ƙasar domin ta gyara ta yadda rahoton nan zai yi kyau. Tunda ana ganin canji ba wai ƙididdiga ce da ake yin ta da gangan domin a tozarta gwamnati ba. Akwai kai a fahimta ka abun da ya kamata gwamnati Buhari ta yi domin ta rika ficewa daga irin wannan rahoto wanda bai da kyau, wanda ya saba irin gwagwarmar da take yi na yaƙi canci rashawa a cikin ƙasa? To Umar, idan muka duba ga baki daya waɗannan ƙididdiga irin ta Transparency International da sauran ƙungiyoyi da suke rajin wato dakile rashawa da cin hanci a duniya, musamman a ƙasashen da ake ganin suna bin tafarki irin na demokuraɗiyya, ai ba wani abu bane, wato kamar abu nan ne da ake kira arishi ne, sauke kayanka ne ya zama sauke, gyara kayanka ne ya zama sauke muraba. Ana yi ne saboda gwamnati ta ƙara wa kanta kwalliya kuma ta fahimci kurakuranta, kamar aikin jarida ne. Alƙalanci a aikin jarida na ka fito ka faɗi gaskiya ne don a gyara ba don a ɓata ba. Wannan shine kuma abinda wannan duk dama an yi hasashen haka tun lokacin da gwamnatin nan ta shigo. Kowa ya ɗauka za ta shigo da wata tartibiya ajanda gagaruma ta yaƙi da cin hanci da rashawa nan, tashi daga wayar da kan 'yan ƙasa, tashi daga batun hura usur nan da aka kawo wanda shi ma yana taimakawa da to amma duk da tafiya ta tafi kusan sai irin waɗannan al'amura da ayyuka da ya kamata a ce an yi su wajen daƙile cin hanci da rashawa sun kauce, musamman mutane misali wanda suke da ɗan guntun kashi a gindinsu a ɓangaren 'yan siyasa da ɓangaren wanda suka ja ragama gwamnati da wanda suke ɓangaren shari'a da sauransu. Gwamnatin nan an sa ran da za ta nesa ta kanta daga irin waɗannan al'amura, sannan ta tsaftace tun daga jam'iyya har kan ɓangaren zartar wannan, ya zama an samu wani tsari salimi da za a tafi a kansa, wato ya zama an kauce ma irin wannan abubuwa. To amma tunda ba a samu kusan irin haka ba, shine manazarta suke ganin dan an ce ta kai kowane matsayi ne to ba abun mamaki ba ne.
shirin idon mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin da farin wata da kuma gidajen rediyon vision fm. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu duba sauran batutuwan da suka rage mana, sai a dakace mu. Shirin lafiya jari shiri ne na musamman wanda yake zuwa muku daga nan farin wata TV, inda muke wayar da kan al'umma akan yadda za su bi su tafiyar da al'amarinsu na yau da kullum, wato lafiyar su kenan, ɗabi'ansu na cin abinci da kuma sauran abubuwa. Shirin lafiya jari shiri ne wanda ya shafi yara, manya, matasa da kuma tsofaffi. Ba a bar kowa a baya ba, wato a wannan shiri na lafiya jari. Ku kasance da ni Munira Ahmad Abdullahi a cikin shirin lafiya jari. Kar ku bari a baku labari, domin kuwa lafiyar mu shine arzikin mu. Idan baka kai kanka asibiti ba, cutar da ke damun ka za ya kai ka. Kuma da shirin ilimi kenan ke zo muku daga nan gidan talabijin na farin wata da kuma gidajen rediyon vision fm. Mun gadi sha'anin tsaro kamar watan da ya ƙara taɓarɓarewa, ana gani yawan kai hare-hare a yankin borno da kewayenta. A kaduna alal misali, wato arewa maso yammacin najeriya, ana ganin wato satan mutane har ma bangaren kaduna da birnin gwari alal misali a jihar neja ma ana samun irin wannan matsala. Wuraren katsina ma ba a kau ba, wani bangare na zamfara ana samun wannan matsala. Kwanan nan naga shugaba buhari ya ba da umarni cewa a kai hare-hare da jiragen sama akan wani bangare na jihar neja wanda ya buga dajin nan na kaduna zuwa su zamfara. Akalla dai taɓarɓarewar tsaron ya yi tsanani, kuma duk da muna ganin yawan 'yan ƙungiyar na masu sata mutane da ake ta ƙara kamuwa da masu makamai da masu saida musu, ana gani a zahiri, amma har yanzu abin ya ƙi cinyewa. Na kaduna nan ma shi fi ciyo, domin a hanyar tashar jirgi zuwa mando, a nan ne aka samu irin wannan lalura asabar da lahadi sau biyu a dare ana yi. Aka ce babura tsakanin 50 zuwa 100 ke taruwa su yi wannan mugun aiki. A fahimta ka menene ake yi ba daidai ba? To Faruku, lokaci ya yi da 'yan Najeriya za su fara tambaya da murya mai ƙarfi. Shin waɗannan mutanen da ake nunowa a gidan talabijin da jaridu ana cewa an kamo su 'yan ta'adda ne, wai ina ne su, ina aka kai su ne? Saboda inda gidajen yari ake kai su, da yanzu gidajen yari Najeriya ba wurin sawa. Sannan ba mu ji ana kai su kotu ba. Ashe kuwa idan aka yi zargi cewa kila sakin su ake yi, sai a ce masu zargin na sun yi daidai. Kuma har yau ba mu ji cewa lokacin da aka kamo su ga bindigogi ga wane ne, amma masu satan mutane ne su an shi kuɗin fansa, kuma su suna faɗa har ana tambayar su guda nawa kai ce na kama gari kaza na an shi miliyan kaza. Har yau ba a nuna ma 'yan Najeriya ina miliyoyin da aka karɓa gare su ba, sai dai a nuna bindiga. Me yasa hukumar 'yan sanda ba za ta wa mutane bayani ina aka kai mutanen nan ba? Don haka zarge-zarge sun yi yawa ga hukumar 'yan sanda, an ba su sani ba su sani. Ana zargin su cewa sake mutanen nan suke yi, da bakin su ake yin wannan abin. Akwai ɓata gari daga cikin su waɗanda ake haɗa kai ana yin wannan ɓannar da su. Wannan da aka yi a Kaduna shekaran jiya, akwai muryar da aka naɗa inda shi wani ɗan ta'adda yake ce ma matar, tana tambayar ina suka yi da uwarta, yake cewa ta tambayi ma'aikatan tsaron da ke kan hanya wajen hilin jirgin saman Kaduna, ta tambaye su ina ne fadaman nan take wuri kaza, uwarta na nan sun yar. Shi a jahilce bai san cewa yana tona asiri cewa ma'aikatan tsaron da ake so a tambaya kenan sun san da abin da ke faruwa kenan. To ai ma an zo an ce an kama jami'an tsaro da ke aiki a wannan titin saboda waɗannan bayanan nashi, amma akwai wani abu a zahiri a sama a kolin a shugabance na hukumar nan da kake hukumar tsaro da ya kamata a yi domin 'yan Najeriya su san cewa za a jajirce a yi wannan abun a yaƙi badakalan nan, domin ta ƙi cinyewa. In har za a ce ƙauyawa a wata primary school a nan bayan wuraren da tashar jirgin ƙasa take sun ga gungun 'yan ta'addan nan, har sun ba da bayani, sun yi kwarmato cewa ga sunan suna shiri har su zo su aiwatar da wannan mugun buri nasu akan babura 50 babura 100, a ce kuma duk ba a sani ba, duk ba a kai ɗauki ba, sai ban aka gama barnan nan kuma har aka sace wa'annan mutane wurin guda 4 zuwa 5 aka ce an sata. Akwai matakai da gwamnati ya kamata ta ɗauka domin nuna jami'an tsaro cewa wanda ya sakaci lalle zai kwana a ciki. Matakai uku nake sa rai in an ɗauke su ana samun sauƙi. Na farko dai a yi gagarumin garan bawal ga sha'anin tsaro, ma'aikatan tsaro a Najeriya. An kawo shugaban 'yan sanda na ƙasa ya zo da wani canji, aka yi canje-canje hanyar Kaduna, duk wani ma'aikacin ɗan sanda da ke kan hanyar nan an ka canza shi.
wannan satin da aka yi canjin nan an ga yadda aka kamo mutanen ne da kasan fari. Saboda haka duk Najeriya gaba ɗai a ɗauko 'yan sandan kudu a dawo da su arewa a yi juyin masa da sha'anin 'yan sanda da sha'anin sauran ma'aikatan tsaro a gani za a samu canji tunda ana zargin akwai ɓata gari waɗanda su ake haɗa kai to a yi gyara a canza kowa da kowa a gani ko wannan zai yi tasiri. Abu na biyu dole hukumar 'yan sanda ta sa ido ga dukiyoyin ma'aikatanta da suke tarawa su kansu a bincike su a gani cewa akwai ƙananan ma'aikata da manya waɗanda ke aje dukiyar da ta wuce a sa su gaba su waɗi inda sun ka samu ta. Yanzu wannan ɓannar kaga ta kai har jihar Kebbi. Jihar Kebbi wadda take zaune lafiya shekaran jiyan nan a kasuwar daɗin ko wata mayama local government da rana kata 'yan ta'adda suka shiga kasuwa domin su yi fashi. Ka gani a garin birnin Kebbi da rana kata aka je aka yi fashi ofishin MTN kuma ofishin nan baya da nisa da gidan gonan Kebbi. Yanzu wata karamar hukuma ta Dankowa Sagu kwata-kwata 'yan ta'adda sun karbe ta a jihar Kebbi. Da kaga jihohin da ba su samu wannan ba suna nan suna samu. Idan ba a ga wanda aka taba misali da shi ba tun da aka fara wannan sha'anin tsaro har yau gwamnati ba ta yi misali da kowa an ka gani cewa wannan gashi ko ma'aikacin tsaro ne ko ɗan ta'adda ne a yi misali 'yan ƙasa su gani kowa shi gani cewa gashi an tsire shi jama'a sun san irin laifin da ya yi da kuma abin da ya aikata. Saboda haka ana ta fitar da maƙudan kuɗi ana wannan yaƙi waɗansu mutane suna morewa wasu bayan Allah suna rasa rayukansu da dukiyoyinsu. Malam Nasiru me ya mafita a fahimtar ka dangane da wannan lalura ganin irin dubban miliyon naira da ake sawa a wannan yakin amma kuma ana ganin nasara kuma sai ta kubce sai a yi gaba kamar a yi baya an kasa motsin da zai share hawan 'yan Najeriya kamar ba a maga irin jajircewa da aka yi watan da ya gabata a Katsina aka kai hari aka yi masu 'yan ta'adda barna kamar ba a ci gaba da kai irin wannan harin ba. Kana ganin akwai da za a yi wannan harin a ci gaba da kai shi ba a jira sai sun kawo hari ba sannan a kore su. To kaga irin wannan hare-haren da aka kai mutanen nan sun baro wuraren shine suka yi Niger kuma ka san akwai dajin nan na Kamuku wanda ya haɗe da Muya ya tafi Hajjere. To wannan guri ne da ya kamata a ce gwamnati ta sa hankali a kansa. Wannan jirgi ta nan fa yake bi kullum. To kaga kuwa ba karamin tashin hankali ba ne ga waɗannan fasinjoji masu amfani da wannan hanya. Shi kuma wannan dajin yana nan. Amma yanzu wannan dajin ne shugaba Buhari ya ce sojojin sama su mai diran mikiya domin a fattattaki masu wannan mugun aiki. Zai yi kyau idan aka yi wannan saboda in aka yi haka ko shakka babu duk mutanen baragurmin da suke gurin nan suka ɓuya domin bayan wannan abin da suka yi na tashar jirgin Kaduna zuwa Mando ya kamata a ɗauki kuma wani mataki a wajen zuwa Ido saboda shi ma gurin daji ne kuma in sun yi wani abu a wani guri an kama su dama koyaushe suna bakan numfashin mutane ne su wani abu saboda haka akwai bukatar a rika yin patrol hanyar nan daga karfe 6 na safe har zuwa karfe 10 na dare a lokacin ne mutane ke amfani da wannan jirgin kasa daga nan tashar jirgin kasa ta Kaduna har zuwa Mando daga nan kuma tashar jirgin kasa ta bi ta Idu din nan har ka fito ka zo wuraren da mutane suke ya kamata a ce an kafa patrol da yake yawo awa 24 bai tsaya ba. Wannan jirgi fa yana tafiya guda 120 ne yake zirga-zirga tsakanin Abuja zuwa Kaduna daga Kaduna zuwa Abuja kowane wata kuma yana ɗaukan ɗan mutum 300,000 a kowane wata wanda ya adadin miliyan 1,250,000 kenan a shekara. To wannan ku ba ƙaramin tashin hankali ba ne a ce mutanen da suke bin wannan hanyar ba a nemi a kare su ba. Muhammad Usman akwai abin da kake ganin ya kamata jami'an tsaro su yi domin nasarorin da aka hango sun fara samu amma da suka kukuce musamman a bangaren Maiduguri inda yanzu hayaniyar ta yi tsananin gaske har ma an fara shiga Maiduguri a Goza ana tada bama-bami a ciki. To Umar a tarihin yaƙi da muna ganin akwai yaƙi kashi biyu bayan yaƙi na gaba da gaba soja da soja ƙasa da ƙasa sai aka samu yaƙi da ta'addanci. Yaƙi da ta'addanci kusan tun da ba a fahimci kaifiyarsa ba an ɗauka abu ne da yake da matuƙar wahala kusan kamar ba baya ƙarewa amma ƙararramin ga an yi yaƙi da 'yan ta'adda
an ci karfin 'yan ta'adda, an kashe shugabanninsu, an fasa daba 'yan ta'adda a ina ne? A Iraki da Syria, inda suka tafi ba ma su da mashin suke amfani ba, da manya-manyan motocin Hilux sababbi da kuɗi, kuma sun kama wurare ma da suke haƙan man fetur suke abin nan, amma aka ga bayan su yau babu su ko kaɗan. Saboda haka idan ka ɗauki abin da yake faruwa a arewa maso yammacin ƙasar nan da arewa maso gabashin ƙasar nan da sauransu, wanda yaƙi da 'yan ta'adda da masu satan mutane da sauransu, idan har akwai aniya da gaskiyar niyya da kishin ƙasa, ina ganin za a kawo ƙarshen sa. Ngadi mu leƙa maganar Maryam Sanda da mai shari'a Yusuf Haliru ya saurari bahasin ƙarar da aka kai mata, kuma ya yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya saboda wato zargin da ya ce ya tabbatar cewa tana da hannu a kashe Bilyamin Bello mijinta wanda ya riga mu gidan gaskiya. Wannan shari'ar ta kawo kace na ce kurai da gaske, har ma lokacin da aka ce shari'a ta bada ta beli a daidai lokacin da ake mata wannan shari'a, sai 'yan ƙasa suke ganin kamar magana za ta kukuce. Ashe wannan yana cewa beli dai ba wai kashe laifi ba ne, ko da an ba mutum beli in aka shari'a aka tabbatar da laifi shi na iya hawa kansa. Amma ba ganin kamar hukuncin na ya tsane, domin irin kururuwar da muka ji fayafan bidiyo da suka hito, tana taslima tana kuka kamar tana nadama akan abin da ya faru da ita. To dama dai ita shari'a ba ta da tausayi, don alƙur'ani ma Allah yana cewa idan za a yi hukuncin mai zina kada a ji tausayan mai yi idan aka zo wajen hukunci, saboda haka shari'a ba ta da tausayi. Wannan abin duk da dai mu da ba masu shari'a ba muna jin tausayi, don mun san tsotsayi da irin kaddarori sun fada ma irin wannan yarinya, a tausaya kuma a mata fatar in ma shari'a ta ɗauki rayuwarta to Allah ya sa iyaka wahala kenan. Shi ma Bilyaminu Allah ya masa rahama. Amma lokacin da aka yi wannan shari'at da aka fara ta, mutane da dama suna ganin za ta su kukuce, an ba da ita beli, ita ma bata nuna nadama ba, ta je ta haihu har ta yi bukin cikon shekara ɗiyarta da sauransu, wadda ke huskanta irin wannan, wadda ta kashe mijinta kuma tana huskantar shari'a, kuma aka zo har tana bukukuwa da sauransu, har da ma tafiya kasashen waje. To duk mutane sun zaci shari'a ba za ta yi aikinta ba, amma wannan ya ƙara tabbatar mana da cewa ashe akwai sauran alƙalai masu kima a Najeriya waɗanda lallai idan ka aikata za a yi maka. Kuma muna fatan sauran alƙalai za su yi koyi da wannan Justice Yusuf Haliru din. Sa'an nan kuma muna fatar iyaye za su yi tsaye ga tarbiyyar 'ya'yansu mata da maza, domin duk mace mai tarbiyya yana da wahala ta kashe mijinta, ta yi karfin halin sa makami ta kashe mijinta. Waɗannan abubuwa matsaloli ne na tarbiyya, don haka iyaye su tashi tsaye su tarbiyyatar da 'ya'yansu, malaman addini su yi ta ƙoƙarin faɗakarwa da tarbiyyantarsuwa don a samu ragewar wannan bala'i da ke faruwa a ƙasar nan. Malam Nasiru, galibi an yi samun irin matsala wurin masu galibi masu alfarma, irin ya mace ko ɗa namiji ya kashe miji ko mata ta kashe mijinta. Wannan shari'a da irin wannan hukunci idan ana yin shi, kana ganin zai karfafa zuciyar mutane cewar komi karfinka ko mu galihunka komi wato isa ko arzikinka ko mulkinka, idan kai ba daidai ba za a maka ba daidai ba? Kwarai da gaske, saboda shekaru 42 da suka wuce ba na man cewa an yi wata shari'a irin wannan a Kano. Ina ɗan jarida, ina ɗauko labarai a lokacin, ni na ɗauko labarin wannan shari'a tun daga wajen ofishin 'yan sanda da aka yi fast information report har zuwa kotun shari'a da kuma kotun ɗaukaka kara. To shari'ar nan ita ce ta Nafi Rabi'u da Dagazau, Fatima Dagazau, wanda ita ma ta ɗau irin wannan abin a cikin gida. Abin ya faru kamar yadda wannan ya faru, kuma aka kai kotu. Daga farko dai an ce Nafi'u baya da laifi, ya fita. Gwamnatin Muhammadu Rimi ta ɗaukaka ƙara, ta zo Kaduna, muka zo nan Court of Appeal. Justice Mamman Nasir marigayi shine ya shari'ar. Da ya zo yin shari'ar sai ya warware abin da aka yi na baya, cewa gaskiya an aikata wannan laifin, kuma aka ɗaure Nafi'u a lokacin shekara 4.5. To ba na jin sun ɗaukaka ƙara zuwa babbar kotu, ya je ya yi fursuna ya fito. To kusan wannan shari'ar da na gani ta ɗauko daidai irin wannan, kuma duk da cewa baban Nafi'in nan mutum ne hamshakin mai kuɗi, kuma mutane da yawa na zargin za a yi amfani da kuɗi, amma wannan bai yi tasiri ba.
aka zo in ma ya yi tasiri a wasu kotuna bai to yi tasiri a ba kotun a kotun shi Justice Mamman Nasir, saboda ya zo ya je an ɗaure shi kuma yi wannan shekara 4 da aka ɗaure shi ya fito. Muhammad Usman, wato mu'amala da dangantaka galibi daga 'ya'ya na masu wadata ko masu arziki, a nan aka fi ganin irin wannan tsanani, ko da yake a ƙauyuka ma in aka yi wa wata mace auren dole ko kuma aka mata kishiya muna ganin irin abubuwan da mata suke iya kitsawa akan irin wannan, amma a zahiri a ɗauko shari'a a bita tarantin har a dire har a yi hukunci irin wannan kotu ta Justice Yusuf Haliru ta ba mara kunya, ta ba da sha'awar cewar ashe akwai sauran alƙalai da za su iya yin adalci ko ta halin kaka a cikin Najeriya kenan. To Umar, ka san dai da farko wannan shari'a yau wato an wayi gari da ita a kusan a lokacin Najeriya, kuma ta zame wa mutane kamar wata sallah ce, sallar ranar nuna adalci wato ko kuma bayyana adalci wato a bangaren shari'a na kasan nan. Sannan ko mutane da yawa abin ya ci musu rai, musamman idan ka duba shi bangaren gidan uban mijin, inda da abin ya taso wasu fito suka nuna wani hali halayya ta rashin mutunci ko kuma rashin sanin ya kamata ko masu fito su yi magana ba. Abin da suka dauka cewa suka yi dama sun danka komai a hannun shari'a, su sun yafe daga bangaren iyaye, tunda dai aure ya hada, tunda duk duniya ba wani abu mai martaba da Allah ya martaba shi irin aure a cikin alaka. To saboda haka yau batun da ake yi, kusan duk mutumin da yake da fatan gaskiya kuma yake da ruhin adalci, cikin wannan shari'a da aka yi ta da shi Justice Yusuf Haliru ya yanke akan wannan, kusan wato a ce rana ce ta tabbatar da cewa ashe akwai wanjin adalci a Najeriya. Sannan kuma iyaye kamar yadda mun gade magana su tsaya tsayin daka kan 'ya'yansu wato maza da mata, musamman wajen dasa ruhin addini da tarbiyya ta hakika a zukatan 'ya'ya. Sannan kuma kullum wato mutane su san cewa kishi, tsananin kishi da kiyayya da kuma san nuna isa ba shi bane, kusan wannan harka ce ta shedan da kuma yake kai dan adam ga halaka. To amma ko da yake wannan magana dai bata dire ba, tunda yana yiwa a iyayen Maryam Sanda su ɗaukaka ƙara a kotu ta sama, tunda akwai hurumi da za a ɗaukaka ƙara. A zahiri kana ganin su 'yan ƙasa yanzu akwai abun da ya kamata a yi, ko ma meye zai je faru a kotun ɗaukaka ƙara domin a kawar da afkuwar irin wannan lalurar da muka gani a zahiri ita ce ta yi sanadin aka kashe Bilamini Bello dinnan. Umar, ko sun ɗaukaka ƙara, wata kotu ta gaba misali ta yanke ma Maryam Sanda hukuncin zaman wakafi har iya rayuwarta, an karya lagon zalunci, sannan an wanke talaka daga abin da yake tunani, daga cikin duhun da yake ciki na cewa shi mara karfi shi ake wa shari'a da ba ta adalci ba, shi kuma mai karfi idan yana da ɗan garinsa a hannu za a iya masa shari'a za ta zama mai sassauci. Kuma ko ba komai wannan gunjin da ta yi a kotu ta fito tana salati da sauransu, an samu abin da ake kira inkisarul kalbi, zuciyarta ta karaya. Sannan kuma duk wata 'ya ko wani ɗa da yake tasowa, musamman wanda yake da alaka da auratayya, zai dauki babban darasi a cikin wannan. Saboda haka wannan dama ita shari'a sabanin hankali ce, in sun ɗaukaka ƙara aka yi wani abu aka sun haka, an dai abin da ya fi zama mafi mahimmanci na farko. To da wannan jami'i na Muhammad Usman muka kawo ƙarshen shirin na idon miki, a madadinsa da Nasiru Zaharuddin da kuma Sha'ibu Mungadi. To saboda karancin lokaci ba mu samu leƙa jihar Imo ba domin mu je yunkurin tsohon gwamnan Emeka Ihedioha da lauyoyinsa suka ce za su ɗaukaka ko za su kai kuka a kotun koli domin ta canja shawarar ko hukuncin ta yanke da cin shi gwamna, domin waɗansu dalilai na doka da su lauyoyin suke ganin kotun kolin ba ta yi amfani da su ba. Sai ranar Alhamis idan Allah ya kai mu za mu yi magana akan wannan shari'a da zai nema a canja, da kuma sauran shari'o'i da irin sakamako da mutane suka ɗauka a yi masu, ko irin na Ihedioha ne ko kuma na daban ne, duka dai ranar Alhamis in Allah ya kai mu za mu tattauna wannan. Yanzu ko a madadin kowa da kowa da ke cewa mu huta lafiya, sai shirin na gaba idan Allah ya kai mu. Masu sha'awar kallo ko sauraron mu a yanar gizo, idan aka je www.farinwatatv.ng za a ga wannan shirin da waɗansu shirye-shirye na baya da muka gabatar. A rediyo kuma idan aka je www.livevisionfmradio.ng za a saurari wannan shirin a rediyo kamar da aka saba. Mu huta lafiya.